Alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barka da warhaka. A yau za mu koya muku yadda za ka canza sunan Gmail address ɗinka. Ok? Da haka da farko ka zo ka nemi Gmail address ɗinka. Yanzu kun ga wannan shine Gmail address ɗina. To sai in shiga. Idan ka shiga cikin Gmail address ɗinka, to kai tsaye sai ka danna nan gurin. Gashi nan idan ka danna zai kawo ka nan. To sai ka yi ƙasa, ka yi down, sai ka shiga setting. Gashi nan inda ka rubuta setting. Idan ka shiga setting sai ka zaɓi wanne ne za ka yi amfani da shi, yanzu ko New Life UAE TV. Ok? To kun ga gashi nan inda ka rubuta manage your account. To kai tsaye sai mu shiga. Mu dan bada lokaci kaɗan. Ok? To gashi nan inda ka rubuta personal information. Sai ka shiga. Idan ka shiga kuma gashi nan inda aka rubuta suna name New Life UAE TV sai ka danna. To gashi nan sai ka danna wannan gurin mai alamar alƙalami. To taka ne sai mutum sai ka zo ka canza sunanka da kake so. Misali sa Big Boy, last name babban yaro. To ko sai in yi don. To yanzu bara ku ga. Yanzu kun ga sunan Gmail address ɗina ya canza daga New Life UAE TV ya dawo Big Boy babban yaro. To ta haka ake canza sunan Gmail address. To idan kana so ka mai da sunanka, kai tsaye sai koma nan inda ka baro ɗazu kenan. Sai ka koma gurin. To kun ga sai ka danna alamar alƙalamin. Sai ka mayar da sunan da kake amfani da shi can da idan kana buƙata. Ko wani yanzu ina buƙatar in mayar da nawa da shi nake dannawa na fi so. Sai in danna don. To kai tsaye yanzu sunan account ɗina ya dawo inda nake buƙata. To don haka kada ku manta ku danna subscribing. Mun gode, sannan ku danna alamar ƙararrawa.